masu miya na sajida bintu mukarrama Fatima Zuriya Fatima yar asali sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida Zuriya Fatima yar asali sayyada Bismillahir Rahmanir Rahim Allah mai tasarrufin zamani banda ma in yi sabon launi ga gashin fadiya gurin manzo na sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida Ya Allah ka ƙara donka salati kun manzon mu mai salatul fati har alai ka sayyadu sabate yaƙi da ɗaha kalmar Allah suka danta Zuriya Fatima yar asali sayyida Shautin jalini ina ƙaunar ka Shau Barhama iya silafai ka Shehu Lawal gani makarantar ka sannan haƙiƙatul muradi jini gun sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida ganin barhama mai saje irin na shafarhama kayan da saurafi cikin barhama ya Allah ya ja da kwanan sarki na sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida Asalam na yi sallama a gare ki Asalam na yi gaisuwa a gare ki Asalam na yi jinjina a gare ki Asalam na yi marmare in ganki Salamu alaiki zara matar Ali Salamu alaiki na nabi alƙawali Salamu alaiki kin wuce duka hali Salamu alaiki ya gurin manzali Salamu alaiki sayyada Fatima Salamu alaiki kaji ƙarshen girma Salamu alaiki kin wuce duka girma Salamu alaiki mai kujerar girma Amina Zuriya Fatima yar asali sayyida Salamu alaiki mai raba malinta ta kai ƙarshen sani da fahimta waiwa ya santa ko matsayinta ba ta sanu a tare duka halittu sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida ta wuce ɗan adam ya san matsayinta ko a mala'iku fa ba masaninta a bari yin bincike cikin matsayinta a dai kyale ta inda Allah ya aje ta sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida Zuriya Fatima Zara'u in ka ganta ka gada shafi'u yarda na ganke arifa shema'u yaya hijabin da ke a tsakanin musayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida ya sayyida ki yarda ni ne beki in ta yaban kike da duk ƴaƴanki in na kira ki Fatima in ganki in ga irin zubin halittar nan ta ki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida yawan alkairi mai kyautar da ba ta yi maka gori da ka gode sai ta yi maka ƙari ni ba na taho ki mai kyautar ta ki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida mai
ya zamba manta, kuma sai da Khadija ce umminta, jikar sayyada Aminatu sannan ki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Auren Fatima da ban mamaki, dan Allah ya daura auren naki, ke amarya Aliya angon naki, wanga aure akwai yawan alkhairai na sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Yarda da ni ki tsaftace mana kalbi, yarda na ganki ni kiyaye jabi, gani gaban ki jinjiri mai zunubi, kar da ki dubi duk irin halina sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Yace Rabbana ya baiwa mulki, fatan duniya suna bayanki, har aljanna ke kike fada mulki, dole mu gaida kudu ba gausiya mu jaddada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Ranar mahashar idan zaki wuce, kowa dole kansa sai ya soke, ba me daga kan shi sai kin fauce, girma matsayi suna nema gunki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Ya ne kyan jiki da kyawun sura, ka iya kwalliya batula zara, me tafiya irin ta manzo nura, ta kwashe ki duka sufofin da sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Fatima ni sanar da ni sunanki, ke bantaccen da rabu ya baki, wanda idan na kira shi in ganki, kore ba ya ɗauka ina nema sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Ya ne martabar da ta wuce kushe, da nagartar sanki ni nake so na mace, duk wanda ya kike hawiya za ya wuce, ke ce Rabbana ya ba sirrin da sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Gane yan ado da bautar Allah, me yin kwalliyar da ba ta haila, me yin hidima ga ɗa manzan Allah, umma biha ma'aiki ya kira ki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Ya mamar Imam Hassan da Husaini, kasken zamani da dukkan ƙarni, jikoki ga ɗan adnani, shi ne Rabbana ya fifita gidan sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Fatima ya gwadar kiran Allahu, me son gaskiya gwadar iya sulhu, da kaga wushinta an tafo musu bahu, ba ta lamuni akan taba ambata sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Ki dafa igare ni da 'ya'yanki, domin Alhassan Husaini jininki, mai kamo kafa da duk alinki, domin ɗa ƙara ƙaran tafiya sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Kiman dan Abubakar Siddiqu, dan Saidi Umarul Faruku, dan Sayyidi Usman mai haku, dan girman Sayyidi Al-Inganki sayyada Zuriya Fatima yar asali sayyida. Domin martaba ta shaddata ne, dan bara balamu ne kike bani, dai hidima irin ta ɗan Usmani, domin shak abul fito ya abin sai
rayuwa ta fansa bida ta biyu ummi alaiki salamu sayyada zuriya Fatima yar asali sayyida Fatima nan nake shirin zan huta ƙara man sani ki ba da fahimta dan fara ma shugaban makusanta ki bari ni da ke da'iman zuriya sayyada zuriya Fatima yar asali sayyida mai sauraro a nan zani tsaya Nasiru ne da baya yin jayayya auta ne ga sarki mai tarbiyya kusau ne a garin mu halarar sarki na sayyada zuriya Fatima yar asali sayyida narkakken salatin ka ya Allah kuma kura mafitar ba Abdalla alayyar sahabbansa duk jimla da shakfara madan guri na shine mai gida zuriya